an kasa ariya mutasa ko da kiran ki ba ki dauka kin yarda da cikin kunshi ba za ta wani gurbin ki ba a iya cire sanki an kasa ariya mutasa ko da kiran ki ba ki dauka kin yarda da cikin kunshi ba za ta wani gurbin ki ba a iya cire sanki a zuciyarta ba ta tana alimnaci sarauta na gidan sarki mai kona zama bawanki inda baki da akwai matsala ga zuciya tana hutu ba zai iya matsewa mana da na ɓace na zanen ma inda kike da ke burin na zo gurin masha hidima